Ayatollah take sarki ne ya aiko ni in ibira wajen ka. An tashi komai tafiya sa. Na tashi ba wanda zai kare ba. Sarki Alilin Funi fa. Yo ubana ne. Baka tsoron sa. Ai ba gidan ku bane ko? Da gidan dole dan Kaniwood ne. Kai ya dama kai isha fa ni ba ruwan. Ka san fa da shi nake samun subscribers. Bana ko ka samu ko ka rasa ni duk ɗaya ne a gurina. Haka kace. To yanzu ta tsoha ta mutu a layin mu ya za ka yi mana rawa mata wankan gawa. Kasan nan amarya shugaban kasa ce. Gidan ruwan nan amarya na ne. Sai yadda na ga dama in sarrafa shi shugaban. Shin baka ba mu ruwan? To yanzu ya za da ita. Samu kasa a burkice ta da kasa tsaf ai mata taimama. Kamar ya. Masu jakai su ka kasa ko mangala 40 ce. Ku burkice ta da shi a biya danna ta rami shikenan. Anya kai musulmi ne kuwa? Ko kwanto shine ma nake tunanin din ko ni din ne ma kowa ni bane din ne ma ne. Ina alfahari da ku a koda yake kuma fata na shine da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya kokari ya danna mana subscribe sannan ya danna mana